Idan har baka daga cikin mutanen da suke samun kuɗi a online a wannan zamani da muke ciki, to ka sani ana kusa da a barka a baya. Da akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi da su a online, amma sai dai har yanzu mutanenmu na Hausawa ba su gasgata waɗannan hanyoyi ba 100%. Dalilin kuwa shine Hausawa suna da ƙaranci cikin harkokin da suka shafi online, duk da ban ce babu su ba, amma dai akwai ƙaranci. Ka ɗauki misalin YouTube content creation. Harkar YouTube harka ce da ake samun manya-manyan kuɗaɗe da ita, amma sai dai dalilin da ya sa wasu ba su fara ba su san ma ta ina za su fara ba, wasu ma ba su san ma menene ma'anar YouTube ɗin ba. Dalilin kuwa shine daga cikin al'ummar Hausawa babu wani wanda yake koyar da ire-iren waɗannan abubuwan, sannan kowa ya je ya koya, to ya koya ne don karan kanshi ba don ya koyar da wasu ba. Wannan shine dalilin da ya sa Hausawa suke da ƙaranci gurin hanyoyin samun kuɗi a online. Amma ina da shawara, yana da kyau a ce ka fara harkar content creation muddin kana da lokaci, domin hanya ce da ake samun kuɗi da ita. Kaga za ka ninka hanyoyin samun kuɗinka na yau da gobe. Domin na san da a ce za a sanar da kowa kuɗin da ake samu a YouTube, lallai da kowa ya fara harkar content creation. Domin za ta iya zama hanyar da ka fi dogara da ita cikin hanyoyin samun kuɗinka. Na gina wannan channel ɗin ne domin in dinga koyar da YouTube content creation tun daga farko har zuwa lokacin da za a fara biyan ka. Idan kana da sha'awa, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Insha Allah za ka dinga samun duk wani abu da ya kamata ka sani akan content creation. Sunana Mus'ab G, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.